Jama'a idan ba ku manta ba kwanaki an kashe wata mata malaman makarantar Islamiyya a Mararraban Jos. To fa an sake maimaita shigen wannan abun sannan kuma a gaban Mararraban Jos ɗin. Wanda kuma wannan karon an kashe wasu mutane ne da aka gansu sun siyo sabon mashin aka zarge su. Wanda kuma daga zargi su ma ɗin aka kama su aka kashe su sannan kuma mutanen garin suka ɓoye gawarsu. Wanda kuma sai daga baya asirinsu ya tonu sannan kuma yanzu haka an tabbatar da bincike kamar yacce za ku ji a bakin ɗan sandan nan. An tabbatar da bincike ya tabbatar da cewa ba su aikata wani laifi ba kamar yacce za ku ji. Mutane ɗaukan doka a hannu da a Najeriya ya zama ruwan dare sannan waɗanda ba su ji ba su gani ba suna rasa ransu sai dai kawai Allah ya kiyaye ku saurara. Abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku mashin ɗin da suka ara ganin sabon don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba, kuma haka kashe shi kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye ga shugabanni ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba za mu bar wannan abu ba, kuma shi ma kamar yadda muka faɗi duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike kuma kaman su ma da muka yi su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu kuma muna aiki hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu kuma insha Allah za mu kamo za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba. To yanzu wannan jawabin da DSP Mansur Hassan Kakakino da 'yan sanda jihar Kaduna yake yi jawabi ne akan wani iftila'i da ya samu wasu mutane guda biyu sun ari sabon mashin ne daga wani ƙauyen Kalu wanda idan ka wuce Marabar Jos wanda ba a daɗe da kashe wata baiwa Allah ba Umar Kari wanda bata je ba gani ba kawai sun gansu da sabon mashin sun ara za su je Zaria gaisuwa. Mutanen ƙauyen nan suka kama su suka riƙe su ana cewa ba barayi bane. Ɗaya daga cikin su mai suna Muhammad Sani yana cewa kun gane ne suka ce ina suka ce barayi ne suka kama su kama su kisan gilla ban su musu kisan gilla kuma suka je suka yi shu tun daga shugabannin garin da kowa na garin suka haka gona suka binne su aka yi shu sai da yan uwan suka zo suna neman su sannan bincike aka gano mutanen garin su ne su suka kashe su. DSP Mansur Hassan shine kakakin da yan sandan jihar Kaduna ya mana bayani yadda abin ya faru da kuma nasarar da suka kama mutum 6 suna hannu da kuma ci gaba da binciken da suke yi akan kisan waɗannan bayan Allah. Wannan labari tabbas wannan abu ya faru yayin da wasu bayan Allah suka fito suka hau mashin a wannan ƙauye za su je a Zaria domin su duba wani mara lafiya. To sun hau mashin tunda su ma 'yan garin nan kusa da garin suka biyo ta wannan gari inda yake nan unguwar Kalu nan da ka wuce Maraban Jos tsakanin birnin Yaro da wannan wuri aka zo aka fare musu saboda ganin su kawai da aka yi da sabon mashin aka zo aka fare musu ihu barayi. Kafin jama'a su farga tun da shi ɗayan ma mai suna Muhammadu Sani ɗan shekara 40 ba wanda bai san shi ba a wannan yana cewa ba ku san ni bane ni ba ku san ni bane kaza, amma mutanen nan suka kyankyashe aka ci gaba da dukan bayan Allah nan aka kashe su duka su biyu da Muhammadu Sani da kuma shi wannan Aliyu Muhammad. To shi ma aka kashe su bayan an abin gaɗin su aka ɗauke gawawwakin su aka kai su gona aka je aka rufe. Wannan abu ya faru 1 ga watan wannan Julai ɗin da muke ciki wannan watan. So duka babu wanda ya samu wannan labari a lokacin da suka yi. To sai yan uwansu suka zo suka fara neman su da suka fara neman su kai ga sun zo wajen jami'an 'yan sanda inda suka faɗi cewa ga abin da yake faruwa ba su ga yan uwansu muka fara bincike. So binciken mu ke da wuya a hankali muka gano muka samu labarin sirri na cewa ai wa'annan mutane garin nan taron dangi suka yi suka kashe su kuma suka je aka binne su a gonaki inda muka je muka hiddo a gonan muka shiga gonan muka tono gawawwakin su aka zo aka yi iyayensu suka tabbatar da suka gane su tare da yan uwansu kuma aka yi musu sallah a irin ta addinin musulunci. Wannan abu ya sosa zuciyarmu sosai domin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha bai yarda da wannan abu ba ko musƙalar zaratan. Wannan ya sanya a yanzu haka mutum 6 suna a hannunmu wanda kuma duka sun yi tabbatar mana da wannan lamari da ya faru da sauransu kuma wanda muna nan muna karfafa bincike. Amma abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu ba a same su da wani abu wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku mashin ɗin da suka ara ganin sabon don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba.
kuma haka kashe shi, kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye, kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba za mu bar wannan abu ba, kuma shi ma kamar yadda muka faɗi a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu kuma muna aiki hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allah za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba. Kira na ga al'umma shine mu sani cewa duk abin da muke yi Allah yana kallon mu. Mu sani cewa dukkan abin da muke yi za mu tashi gaban Allah, kuma za a tambaye mu dukkan haƙoƙin al'umma. Bai yiwuwa mutane su kasance suna ɗaukar doka a hannunsu kamar babu hukuma. Bai yiwuwa al'umma ya kasance kawai da wani ya ce wannan ɓarawo ne ko wannan wane ne, duka hankalinmu ya gushe, komai namu ya gushe, tunaninmu ya gushe, imaninmu ya gushe, addininmu ya gushe, mu rinka ɗaukar doka a hannunmu. Wannan wani ibtila'i ne wanda za mu ce sabon abu wanda ke ƙoƙari ya shigo mana. To amma insha Allah in Allah ya yarda za mu ɗauki kyakkyawan mataki domin mu tabbatar da cewa wannan abu bai sake faruwa ba. Kuma haka muna kira ga malamai da iyaye da shugabannin al'umma da duk wani ma mutane yanzu su kirawo a ɗan shiga garuruwa da ku kanku 'yan jarida, kuma ƙalubale ne a gare ku, a shiga al'ummomi, a jawo hankalin al'ummomi, a rinka nuna musu illar wannan abin. Ka zo kana kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, kuma a zo bincike a tabbatar da cewa abin da kake zargin nan nashi bai faru ba, ƙarya ne. Babu tashin hankali irin wanda ya wuce wannan. So muna kira ga al'umma dan Allah a shiga a yada wannan abu, a faɗakar da al'umma su gane cewa ɗaukar doka a hannu yana da kuskure. Wanda ka ɗau dokar na a hannun shi zaka zo ka bincika ka tabbatar da bai aikata wannan abu ba. Kuma misali wannan abu ya faru ko kwana 10 ba a wuce ba da wannan abu da ya faru, wanda kilomita nawa ne tsakanin Maraban Jos da wannan garin, wanda da aka kashe baiwa Allah na an tabbatar da cewa babu abin da ta yi. To ku kuma makwabtansu kuma kun zo kun ƙara kashe mutum 2 haka kawai, ba abin da suke muku, ba su ji ba su gani ba. To haka za mu ci gaba? Mu fa muna nan muna rubuce-rubuce ko muna bincike sosai. In muka tabbatar da mutane suna wannan abin za mu iya rubuta wa gwamnati. Idan har al'umma muka fahimci suna ɗaukar irin wannan abin, al'umma gwamnati na iya kwace wannan garin, a ba mutanen da aka tabbatar da cewa za su zauna lafiya. Amma ba zai yi yayin da mutane ke wucewa kawai da kaga mutum da sabon mashin ko wani abin ka ya kasance abin zargi a gare ka ba. In kana zargi, ku kama su, ku bincike su, ku miƙa mana su, ko ku miƙa ma hukuma mafi kusa ko da ta sa kai ce, ku miƙa musu su bincika. In an tabbatar da haka shikenan, in ba a tabbatar ba shikenan. Amma ɗaukar doka a hannu yana da matuƙar illa sosai ga al'umma. Musamman ka zo ka kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, da iyalan shi. Ka diba wannan mutanen, babu wanda bai haura min shekara 40 ba. Shekara 40 da iyalansu da 'ya'yansu ba su ji ba ba su gani ba, gaishe da mara lafiya za su je. Ba za mu bar wannan abin ba insha Allah. To al'umma kullum kamar bayanin da irin wannan bai kamata a ce yanzu mun kai lalacewar a ce ko da yaushe muna ɗaukar doka a hannun ba. Idan ba ku yarda da mutane ba ku kai su wata hukuma mafi kusa, ko ku kai su inda shari'a ta ce. Amma idan aka ce duk wanda kuke zargi ku kashe shi, to kowa ba zai tsira ba. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.